Ka kasa sa kuɗi a cikin Binance account ɗinka ne? Wannan bidiyon zai nuna maka yadda za ka sa kuɗi daga bankinka zuwa cikin Binance account ɗinka. Za ka iya sa kuɗi ta hanya biyu a Binance, wato deposit cash ko kuma ta hanyar P2P. Ita deposit cash daga bankinka ne za ka sa kuɗi zuwa Binance kai tsaye. Da kuma P2P wato peer-to-peer ta hanyar amfani da wasu wanda ake cewa wato merchant. Su kuma suna nan ne za su siyar maka da krypton su ma sandin kuɗi in za ka siyar. In kuma yanzu za ka sa kuɗi ne za ka tura musu kuɗi su kuma sai su sa maka crypto ɗin da kake so. To hanyoyi biyu da ake sa kuɗi kenan a Binance. Kafin ka sa kuɗi a Binance ɗinka ka tabbata kana da kuɗin da kake so ka sa a bankinka, saboda shi za ka yi ma merchant na P2P transfer. Idan kana so ka sa kuɗi a cikin Binance, ka shigo cikin Binance, sai ka shiga cikin wallet, sai ka je P2P, sai ka je buy, sai ka zaɓi ɗaya daga cikin wa'innan crypto ɗin da kake gani a nan, ko BTC ne wato Bitcoin, ko kuma BNB ne, ko Ethereum ne, ko kuma NGN ne. Duk wanda ka zaɓa ga mutane nan da yawa, kowa da yanayin farashin da ya sa mana shi crypto din. Sai ka duba da kai abin da suke ce ma low limit da high limit, wato minimum din kuɗin da zaka iya sa musu, karancin kuɗi da zaka iya sa musu, da kuma kuɗi babba da zaka iya sa ma wannan dan kasuwan. Sai ka tabbatar kuɗin da zaka sa yana tsakankanin minimum da high din ne. Daga nan sai ka zabi wanda kuɗin ka ya tsaya a tsakiya. A misali 1000 ne, sai ka samu wanda kuɗin shi tsakanin 1000 ne zuwa sama. Idan 5000 zaka sa, sai ka zabi wanda kudin shi daga ƙasa da 5000 zuwa kuma sama da 5000. To haka zaka zaba. Idan ka zaba wanda ka gaya maka, sai anan ka rubuta crypto guda nawa kake so, ko kuma zaka iya juya shi ya koma kudin na nawa kake so. Idan ka sa sai ka je ka buɗe bayanan bankin shi, sai ka kwafe ka je ka mai transfer kuɗin shi. Idan ka mai transfer kuɗin shi sai ka jira har sai ya gani, sai ka zo nan ka yi makin cewa ka yi transfer. Zai je ya duba ya ga in ya shigo, sai ya sakan maka crypto ɗin. Idan kuma bai shigo ba, zai ci gaba da jira har sai in ya shigo. Da zaran transfer da kamar ya shigo, zai sakan maka crypto. Haka ake sa kuɗi daga bankin ka zuwa Binance account ɗinka. Idan da akwai wata tambaya ko wata neman ƙarin bayani, ka rubuta ta a wurin comment a ƙasa.